da na subscribe Jibril B Umar TV. Bismillahirrahmanirrahim. Jiki magayi kashi na 5. Ni ce taku Maryam Isa da zan ci gaba da kasancewa da ku. Ku danna subscribe, ku latsa alamar kararrawa, kar ku manta. Bayan jin labarin aihuwar Zainabu da Abubakar yayi, hankalinsa ya matukar tashi kuwa. Yana cikin wannan sake-saken sai ga dan aikin mai gari ya zo gare shi. Aka ciccibe shi aka kai shi gurin mai gari. Mai gari ya ce masa, ba zai ci gaba da ajiye ka a gari na ba, za ka wuce ka bar min gari na, amma sai an hukunta ka da yi maka bulala har guda 50. Daga nan aka sa mai bulala ya zane Abubakar da bulala ɗaiɗai har guda 50. Abubakar da jikinsa ya sha bulalu, haka ya kama hanya ya fita daga garin. Abubakar ya fito garin zaune da shirin ka, sai ci karo da wani dattijo ya durkusa ya gaisu a gare shi. Dattijo ya tambaye shi, shin yaro mai ke tafi da kai? Abubakar ya kwashe dukkan labari ya bashi. Daga nan dattijo ya ce wa Abubakar, ka zo mu je gidana in baka masauki ka yi kwana 2 domin in kwatanta maka garin da zaka je. Akwai ɗana da zan haɗa ka da shi, idan ka je gare shi insha Allah buƙatar ka za ta biya. Amma kuwa duk da haka ni da zaka bi shawararta da ka haƙura kawai. Ya ce masa, a'a baba, ni dai ina so in gana ya ramuwar gayya. Daga nan Abubakar ya yi kwana 2 a gidan dattijo. Dattijo ya masa dukkan bayani ga hanyar da zai bi, ga ta inda zai bi domin ya je wannan garin da ya kwatanta masa, har ma ya haɗu da ɗansa. Ya ce masa, idan ka yi masa bayani ba lalle ne yadda ba, amma ka nuna masa yar wannan layan, zai gane lalle ne na aiko ka a gare shi duk da na san yana raye. Sannan ga wannan dan uwan nasa, ka je tare da shi domin in ya gani ya shaida. Daga nan Abubakar ya kama hanya da shi da dan uwan baka dariya. A kwana ake tashi, da haka har suka isa garin nasu kuwa. Da shiga garin Abubakar ya ji sai kaɗe-kaɗe ke tashi. A nan sai ya tambaya a nuna masa ina ne gidan baka dariya. Daga nan aka ɗauke shi aka kai shi gidan baka dariya. Suka tarar bayanan ya je wani garin. Aka ce musu, amma ku zauna ku jira shi na ɗan kwana 2 zai komo. Daga nan Abubakar ya ci gaba da zama a gidan baka dariya. Bayan kwana 2 kuwa sai Allah ya komowarsa. Aka sanar masa ya yi bako. Daga nan ya ce a yi wa bakon iso. Daga nan aka kawo Abubakar gare shi. Ya ce masa, mai ke tafi da kai? An bani labarin ka zo kana jira na. Abubakar ya kada baki ya ce masa, na ji ba ina neman babban boka wanda zai yi mini aiki akan ramuwar gayya da nake nema, akan wani zalunci da aka yi min a garinmu, da hakan yasa na fita daga garinmu. Bayan dan wani lokaci daga fita daga garinmu kuwa sai na haɗu da wani dattijo har na sauka a gidansa na kwana. Bayan an kwashe lokuta ina nema, bayan na yi kwana 2 a gare shi na fashi dukkan labarin abin da yake tafi da ni. Daga nan sai bani labarin ka, yake lallai idan na zo gare ka bukata za ta biya. Har ma yace min shine mahaifinka, sannan ga ganinka ya ce in zo tare da shi, sannan ga yar wannan layin ita idan ka karba ka kalle ta za ka gane ko da gaske nake yi. Baka dariya ya mika hannu ya karbi layin, yana gani kuwa yace lallai kuwa a sai mahaifina yana raye. Gaskiya na yi farin ciki da ganin ka, domin kuwa na tabbatar mahaifina yana nan lafiya. Tunda na sa kafa na fita daga garinmu har yau na kasa komawa. Allah sarki mahaifina. Daga nan baka dariya ya ce wa Abubakar, lallai bukatar ka za ta biya, amma fa akwai bakar wahala. Abubakar ya ce masa, kuma menene ne zan iya ɗauka domin in yi ramuwar gayyan nan? Ya ce masa, to ka tabbata dukkan wani zunubi da zaka kwasa ne fa babu ruwana. Ya ce na aminta, ni dai in bukata ta za ta biya. Daga nan ya ce masa, lallai akwai dajin da zan kwatanta maka, a can ne zaka je domin ka samu karan kalgo, da shi za a yi maka haɗi. Kana samowa kuwa ka zo gare ni, akwai haɗin da zan yi maka, daga nan ka koma garin ku, ka je ka yi abin da zan gaya ma. Abubakar ya ce masa, lallai kuwa karan kalgo samun shi akwai wuyan gaske, amma ni ko zan jure dukkan wahalan da zan sha domin kuwa bukata ta biya. Ya ce masa, ka ƙara kwana 1 domin ka kama hanya. Daga nan Abubakar ya sallama da shi ya je masauki ya kwanta. Gari na wayewa kuwa Abubakar ya zo ya sallama da baka dariya ya kama hanya. To masu sauraro za mu dakata a nan, ku biyo mu domin shan labari. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar kararrawa.